Assalamu alaikum, barkanmu da yamma. Wannan shine cikakken bayanin yadda ake yin printing ɗin bayan skirt, wato straight skirt mai tattara a bayan nan. Wannan ƙyallen da kuke gani da shi ne za mu yi tattaran bayan skirt ɗin. Ga shi nan na auna shi. To already wasu suna cirewa haɗe da bayan skirt ɗin ne complete suke cire shi. Ni kuma ina cire shi daban-daban ne, sai daga baya sai na zo na yanko ƙyalle na ɗora. To shi ɗinki haka yake, kowa yana iya bin wata hanya daban domin a samu abu ɗaya. Ni wannan hanyar nake bi. Kar ka ga wani abu na wani ka ce ba daidai yake yi ba, alhalin kuma in ya ɗaga ko kuma in ya ɗinka za a ga ya yi daidai kamar yadda kowa yake yi. Yanzu ku kalla da kyau, za ku ga na ɗauko na jajjona shi a gefe-gefe ɗin bayan skirt. Ga sunan cikin ikon Allah ina ƙoƙarin haɗewa. Idan na gama haɗe shi za ku ga yadda nake printing ɗin. Muna yin online class a WhatsApp. Online class ɗinmu ba free bane gaskiya, mutum zai yi rijista ne sai mu sa shi a cikin class ɗinmu. Yanzu ga shi nan tattaran bayan na mai kalmasa tun da shi ban sa mai landing ba gaskiya. Yanzu ga shi nan na gama sawa, ina ƙoƙarin yin printing ɗin. Yanzu ku kalla da kyau, za ku ga na fitar da tsakiyan, ga shi nan na daidaita. Na gefe ɗaya, gefen hagu misali, gefen dama zan mai tattaran shi kamar guda 3 ko 4. Masu ɗan girma haka wanda ba zai yi faɗi ba. Shi ma na ɗayan gefen zan yi mai nashi tattaran. Ga shi nan cikin ikon Allah, ga shi nan na kammala. Ba abu ne mai wahala ba, akwai abubuwan da ba su da wahala, amma in baka ga yadda ake yi ba za ka san yaya suke ba. Wasu yana ba su wahala, ba shi da wani wahala. Kun gan shi, ba abu ne mai wahala ba, simple and short. Ga shi nan. Yawwa, ga shi nan na kammala. Yanzu kawai abin da zan yi, zan zo ne ironing ɗin shi ne. Yanzu zan nuna muku ga shi bayan na gama iron ɗin shi, za ku ga yadda yake. Sannan kuma muna da YouTube channel wanda idan baka yi subscribing ba dan Allah ka je ka mana sub, saboda a can muke ɗora full videos ɗinmu wanda babu slow, babu irin sauri ɗin nan haka a cikin shi. Yanzu ga shi na gama, yanzu ga shi to bayan an goge kun ga yadda yi. Yauwa, masha Allah. Sunana Umar H Mai Dauki. Za ku iya following ɗina a Facebook, Twitter, Instagram da TikTok. Na gode.